mutanen mu. To ya kamata mata fa mu tashi a tsaye mu san me muke yi, tashi mu gyara. Saboda yanzu mata gaskiya abin da kuke yi yana cutar da rayuwarku da rayuwar mazajen ku. Sai ku ga namiji ya je ya ɗauko mace macen ma da zai ɗauko bata fi ki komai ba, ya kawo cikin gidanki ya ajiye yayi using da ita ya sallame ta ta tafi. Duk wannan abu ba abu ne mai kyau ba kuma laifin yawanci akan mata ne. Saboda idan mace tana ba wa mijinta haƙƙin shi har zai zauna ya shafe ta, ya dulmiye ta, ya taɓa mata ko'ina, to hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. To amma yanzu ku mata sai ku zauna kamar wasu tusa, ba za ku iya shafe mijinku ba har sai ya fita ya je ya ɗauko wata macen wadda bata fi ki komai ba, da ita bai aure ta ba ya aure ki. Ai dan yana son ki ya aure ki, duk mijin da kaga ya auri mace dan yana son ta ya aure ta. In kaga ya bijiro da wani hali daman can ɗan iska ne. Amma in dai mutum halin shi mai kyau ne, wallahi ba zai taɓa miki abin da ranki zai ɓaci ba. Ya kamata a gyara, a gyara, a gyara mata. A san yadda za a yi wa miji, a shafe shi, a kama kan nonon nan. Ni abin da ya sa ko da an yi magana zan ce a kama kan nonon nan saboda na san darajar kan nono. Saboda in dai kina sha mijinki kan nono wallahi ba za ki yi saurin rabuwa da shi ba. Ki kama kan nonon nan ki sha, ki sha, ki sha, ki sha ki. Sannan ki shafe shi, ki shafe shi, ki mai sokin. Amma yanzu mata duk ba haka ba sai dai a je can waje namiji ya nemo mace. Kuma fa idan an tashi rubuta zunubin ke da shi za a rubuta wa tunda ke me yasa baki kula da shi ba. Ai da kin kula da shi duk haka ba za ta faru ba. To gaskiya a gyara, a gyara 'yar uwata, a gyara. Ni magana.